arewa Bahagon 'yan sanda ya yi wasa biyu yana da maki 6. To ko ya ci wasan shi ko bai ci wasan shi ba ya yi kwafai. Amma gama in gyara ma, gama in gyara ma. Garkuwar Musan Kaduna shi ma yana da maki 4. Ya yi kwafai shi ma. Garkuwar Musan Kaduna ya yi maki 6. Sai tuna. Ya yi wasa uku. Yana da maki 4. Shi ma ya yi kwafai. Assalamu alaikum. Ni a lambo ba mu gane ba a cikin suna ko ba ka ne? A sana'a da muke ni kuma da gani ko da gani dan dan dare ya da gani da Allah ne ya kallo ku na Allah. Allah ya Allah. Yanzu Allah ya ba wanda zai ba nesa alhaji tabbata rabta mai su ne iyayen gidan ɗan dambe ko mutum ya yi ko ya so ko girma da ko kudu ko arewa su ne iyayen gidansu abin da muke da ɗan gaya muku ku faɗa mai ‘yan gangan nan su rika zarawa ba halin nasu ya illa ina su ya jini ba halin ya ƙari ya zun jalali wani islam ba ba abin su gabanta annoba ci gida ci gobe tashi hankali za a sa masa rana mutuwa kashe mutum ke maki mutu shagon Bahagon 'yan sanda ƙarami da aikin murna ƙarami da aikin murna dogon ɗagu dogon ɗagu gumagumai na dogon kaka lafiya dogon ɗagu gumagumai na dogon kaka lafiya gumagumai na dogon kaka lafiya gumagumai na bayan alijina gumagumai na dogon kaka lafiya gumagumai na bayan alijina gumagumai na dogon kaka lafiya aminu yaron wannan rana ta ga yana neman ka إنا لله وإنا إليه راجعون يا حي يا قيوم يا ذي الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين ومن شر النفاثات amma ba zan ji mana ɗanwa ta shi wannan jama'a wasu na annabi Muhammadu ga sakon da aka fara na jiya a Kaduna Allah zai wuce da wuce da ya alama ta ga zai zagaya da shi a farkon annabi Muhammadu wanzan Allah a cikin amma ba sajiyanu kowa yana da fahimci ba kuma yi hore gida ba na yi kama ala jikin sane su wallahi tallahi ko wata ana cikin da zai ana dambe mota ko Abdurrahman Bola